Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama ba. Wallahi matsawar baki abin da dace ba zan ɗauki mataki. Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba kamar yadda kake zuwa aiki. Ni ma aiki nake zuwa. Ni kadai zan dinga wannan wahala in ma yaran nan wanka in kai su makaranta in ɗauko su dan ni kadai kuma in ba su abinci sannan kuma ka ce kana maganar breakfast dan girman Allah ka ɗauki mataki. Da rizoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je dukin da zani. Menene wannan? Yallaɓai wannan shine naka, wannan kuma na spa ɗin. Rizoli cafe a rizoli kirima, kuma ku gwada shi a yau. Shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir korin har kiɗan samba uwar gida. Bani dahir kori, Mun zo da dahir kori, bani dahir kori, kuma karɓi dahir kori. ki bani dahir Na kori, zo in baka dahir kori, mun batun dahir ka kori. ji dai batun dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir kori, alfaharin matan gida. Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir kori har gidan Mutanen Kano ta damu, sai dahir kori, dan mutanen Kaduna ta mu, sai dahir kori, har mutanen Jigawa duka, sai dahir kori. Katsinawa. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Gabawa 'yan Kebbi ma. Sai dahir kori. Malam Jumana. Ke faruwa ne? Ban gane ba. Ina za ku je? Naga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri. Ban gane. Biki za ku? Ai sabon wanka kenan. Au sabon wanka? Kwarai kuwa. Ina zan samu. SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa kasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauki. Ku hanzarta garzayawa kantin kwari gidan gwamnan Maradi shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi sayan ɗaiɗai ko sare. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu. Wato BBC data na bani dama in cira ko in karɓa online cikin sauƙi. Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki. Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK data. BBK data tabbaci ne ba hasashe ba. Bayan data da katin waya, muna da PIN na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store. Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi. Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK data ƙarshen tabbas. BBK data ƙarshen tabbas. BBK data ƙarshen tabbas.
Dan adam wane ne? Dan adam nan shi ne. Dan adam wane ne? Dan adam. Ban san ki a cikin gidan nan ba. Ban taba ganin ki ba. Sannan ko da a cikin gidan nan kike, shekarunki sun kai shekarun da ba a nan zaki karba abinci ba. Wace ce ke? Ni ba uwa ce, mabuƙaciya taimako. Ba uwa mabuƙaciya taimako. Ya aka yi kika shigo cikin gidan nan? Sannan ya aka yi kika zo nan gurin kai tsaye? Ya aka yi kika san ana raba abinci a nan? Ban yarda da ke ba. Ba laifina ba ne, don na kasance a cikin talauci. Ƙaddarar Ubangiji ce a haka. Ba zan taɓa tozarta ki ba, domin ba halina ba ne. Amma akwai ayar tambaya a kanki. Me yasa kika zaɓi ki zo nan ki karɓi abinci? Ya aka yi kika shigo nan? Ki yarda, ita yunwa tana sa mutum ya aikata abin da shi kanshi baya tunanin zai iya aikatawa. Ni kaina na shigo gidan nan ba tare da sanin yadda aka yi na shigo ba. Amma da Allah idan har ba za ki taimake ni ba, kar ki kira mun kowa. Zan bar nan wajen in je gaba in gani idan zan samu. To shikenan, ki fice daga nan, domin wannan abincin na marayun cikin gidan nan ne, ba na mabukatan waje ba. Na gode. Dakata. Wanda suka yi maka rana kasa su koka kuskuren da ka aikata ya za ka gyara. Dan adam wane ne? Dan adam nan shi ne. Dan adam Gaskiya na fuskanci kina cikin buƙatar taimako sosai. Amma ki bani ansa, ki bani labarin ki, me ya kawo ki nan? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna? To wai ina inna suka je ne? Kuma sun bar gidan ba kowa? Ni na je na dan samu abun tabawa? A'a. To ko dai kemin suka koma ne? Kadda jikin Maimunan ne ya tashi. Bari dai in aje abun nan in je kemis din na duba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To kai me kai ka wajen girki? Wallahi wai dan abu na zo da shi kuma na zo na samu ba kwanan. Kemis fa zan je na duba ku. Na dauka ma jikin Maimunan ne ya tashi. Kaman ya kana tambaya ta ina Maimuna? Ita da ba ta da lafiya ba ta cikin gida? To ko dai tare suka fita da baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ai fitar da kai ka bar mu anan, shi ma malam fita iya rabu da mu anan. To ni na fita ne na bar ku ai dama na je na dan nemo abun da za a taba. To ina ta je? Shine abin tambaya, ina za ta je ita kuma Maimuna, ita da ba ta da lafiya? Yawwa, to kaga dai tun daga nan din shine kuma har can ka gane ko? Kuma kaga gidan yana da zurfi. Na ga zurfin sa. Yawwa, to in san samu ne a yi sito, a yi wajen da za a aje kayan abinci da magunguna, kai in san samu ne ma har ɗakin mai gadi da a yi. A wannan alhaji ai ba matsala bane ba akan aikin man Allah da gurin ai yana da girma, ga tsayi ga zurfi ga faɗi, kuma ai zai yin Allah ya soya da zai yi aikin ne wannan ai ba matsala bane ba. Zai ai insha Allah ai zai zami. To yayi kyau. Ba matsala bane ba. In ya so kuma duk abin da ake ciki zai za mu ci gaba da magana da kai, babu wani damuwa. To shikenan ba mu. Wa alaikum salam, mala da mu. A shekara kusa. Ina kusa. Wallahi alhaji ne ya haɗa da ma'aikata muka zo ake dubawa yadda za a zana masa abin da za a yi da gidan. Za a rusa shi a yi zane mai kyau
yanda za a yi abubuwa insha Allah. Madaman Alhaji ai a yadda ya bada lissafin da ka kira mu muka zo ya ce so yake a gurin idan an rushe shi a tsamai tsarin gidan gona inda za a fitar da bangaren gurin mai gadi sumtin da kuma inda za a dan ajiye kamar irin tattabaru haka dai abin da yake da tunda gurin aina da tsayi da faɗi zai yi insha Allah abin da ake bukata aiki zai yi in Allah yadda. Kuma ni na ma ji daɗi ma da ka zo kaga dai tunatarwa ce abin da ka sani ne a aikin mutanen nan da sati guda za su iya zuwa aikin nan kaga ka yi kokari ka tattara naka ina ka ya kusa tashi mu je ko sai mu abun nan ai ka fahimta ka fahimta ko na fahimta to yawwa Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam. A'a. Ya na ganku kun yi jugun-jugun anan. In shi ko dai lafiya? Ina fa lafiya malam. To ku kwantar da hankalinku. In dai dan zuwan wakili ne da yake ta muku da hankali. Insha Allahu ba za mu wulakanta ba. Kuma ku yi haƙuri za mu samu gurin da za mu zauna. Allah da mu shi ya san yadda zai yi da mu. Yanzu nan suka tafi suka bar kofar gidan nan. Malam zuwa suka ƙara yi kenan? Ƙwarai kuwa na tarar da su da wasu mutane a kofar gidan nan. Wallahi na ɗauka su gowa suka ta muku da hankali. Ni abin da yake tayar min da hankali ma malam bayan ka fita Aziz shi ma ya fita ya bar mu anan. Ni sai na ce bari in je ni gidan Hajiya kyauta ko zan dan sama mana wani abu. Fitar da ne na je na da yanzu kawai na tarar ita ba ta gidan. A'a. To ina ta je? To wai ni ko bayan fitan mu ne gaba ɗaya jikin natan ya motsa ko chemist din nan ta je ni bari in je can in duba su. Yawwa Abdulaziz. Ka je din ka gani. Allah ya sa dace. Allah ya tabbatar. Hai. To ai Hajara ni kada din banga ta zama ba. Ai banga ta zama ba. Haka ne. Ai ba zan samu nutsuwa ba. Tsananin talauci da rashin madogara shine ya samu cikin wannan ukubar da muka tsinci rayuwarmu a ciki. Allah wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina nufin bayan ki iyayenki ba suna cikin wannan halin? Duk da ba a sabo da yunwa, da ni da iyayena mun riga mun gama sabawa da yunwa. Wani lokaci nakan shiga cikin ɗaki sau tari in je in yi kukan baƙin ciki saboda halin da muke ciki daga ni har iyayena. Ba zan iya tuna lokacin ƙarshe da aka ɗaura tukunya a gidanmu ba. Iyayena suna ƙoƙarin nema domin su ga sun kawo mana abinci, amma baya wuce garin kwaki ko kuma dai wani abincin leda haka. Karki damu Maimunatu, insha Allah Allah zai kawo muku mafita. Na so a ce ina da ƙarfi a cikin gidan nan, da na yi muku alƙawarin abinci ga baki ɗayan ku kullum, amma dai abincinki ba zai gagara ba. Insha Allah zan dinga ɗiba miki kina zuwa kina karɓa. Ina gode sosai Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Sunana ba Hajiya bane, koren ki shi daɗe. Sunana Fadila, kuma ina so daga yau ki rika kira na Fadila dan kin zama ƙawata kin ji. Yau mun samu donation daga wata gidauniya. Abincin yayi wa marayu yawa. Zan ɗiba miki a bakin bako sai ki tafi da shi. Zai ishe ku abincin rana anjima, na dare, gobe da rana sai ki ƙara dawowa. Kin ji? Na gode sosai Hajiya. Me na kuka? Allah ban san da wani baki zai miki godiya ba. Allah ya saka miki da alheri. Me ya samu hannunki? Wannan bige ni aka yi da mota amma ba ma wani ciwo yake min ba, na riga na samu lafiya. Take da muna da asibiti a nan ciki wanda ake duba mana yara in sun ji ciwo za su zo su wanke miki kin ji? To na gode. Sannu. Ki daina kukan nan haka kin ji? Mai mana ƙawata. Wallahi ba ta zo ba, ko giftawa ta ban gani ba. Wataƙila ko ta koma asibiti. Wai anya za ta koma asibitin nan kuwa? Ya kamata ka duba gaskiya. Ka san an ce idan raƙuminka ya ɓata ko cikin tandu ka duba. Kuma haka ne, ba komai, zan je asibitin na duba ta. Haka ya kamata a yi. Allah ya bayyana ta, Allah ya sa a ganta. Sai an jima. Allah sarki.
su kuma wa'annan kullum rayuwarsu cikin ibtila'i take da bala'i iri-iri. Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawar da suke ci. Ai mutumin nan ne ya zo. Wani mutum? Wanda ka ba wa hayar gida mana a wancan. Yawwa. Ce mai shigo. Shigo da shi ka ce shigo. An gama. Ya shigo. Ya shigo. Shigo. Yawwa kana na yanzu ko? Ina nan Alhaji. Yawwa. To ya ce mu shiga. To Alhaji. Ya ce mu shiga. To. Amma ka kiyaye. To. Yawwa. Ka kiyaye ni. Na dai gaya maka. A shigan ko? Shi ce ka zo ka shiga. To mu je Alhaji. Dan wallahi in yace ya yafe sai ka mun wani abu. To na da. To na dai gaya maka. Bismillah. Shigo. Yawa Alhaji tashi. Wakili. Yaya. To. Alhaji barka da yau. Ina gajiya. Lafiya lau. Yaya aka yi? A'a dama ni ne wanda nake zaune haya a gidanka. Na can ya tare. Wai ba Adamu bane ne? Adamu ne. Yaya aka yi ni ba na maka da ke. Kada ke saurare aka yi. Na samu sako ne daga wajen wakili. Na'am. Ya ce an ce sai mu tashi Alhaji. Haka. To shine na zo in nemi alfarma a ɗan ƙara mana lokaci. An ce ka tashi na ɗauka cewa ka zo ka yi godiya ne cewa na gode lokacin da aka bani. A ƙara ma lokaci. A ƙara ma lokaci. To wai zai ƙara maka lokacin. Kuma wannan daɗewar da ya nema yake haɗa fitina sai Alhaji ya ɗauka kamar ina karɓar wani abu a hannunka ne. Na ƙin ce ka tashi. A'a Alhaji saboda na zo neman alfarma ne. Saboda yanayi na kuncin rayuwa da muke ciki. Wallahi Alhaji talauci ne ya min katutu. Baka addu'a. Wallahi Alhaji. Baka addu'a. Ina zuwa tukunna. Wai ba Adamu sunanka bane ne? Sunana Adamu. To ba fa Adamu kake ba ni a waje na. To. Adamu kake dan ka dame ni. Ka dame ni. Lokaci ka dauka mai tsawo kai abin da ranka yake so kuma shikenan ka kasa biyan kuɗi za ta ce kuma ka zo ka magana a ƙara maka lokaci a maka mene ba za a ƙara maka lokacin ba. Kai kaɗai aka yi talauci? Ba kwa ibada in kun yi sujada ba za ku ga Allah da ku ba sai ku rika ɗauka masu kuɗi ne suka shiga tsakaninku da Allah. Alhaji a cikin arzikin da Allah ya maka nake so don Allah Alhaji wallahi in mun ba gidan nan ba inda za mu kwana Alhaji. Wani nawa kake yi ga kasuwa ga primary amma kace kar za kwana duk inda ka zaba a cikin wayannan kaje da iyalin kaje ka zauna ba wani zai baka magana lokacin da zaba kurin kaje ka kwace ka menene a ciki lokaci yayi ka tashi kurin ka bar wannan gidan shi abin da ke bukata kenan kawai ko ba za ka tashi ba to ina tabbatar maka zan hada ka da hukuma su zo su dauke min kai kuma a je a kulle ka shine kurin abin da ke da bukata Alhaji hukuma kuma hukuma kayan ka ne ba ka bane ranka dade wannan mutumin da kake ganin sa ba zai iya komawa makaranta ya rika kwana ba ai kamannin za ka kalla ai kamannin barayi ne da shi yana kwana a cikin makaranta za a dauka cewar irin mutanen ne dan Allah wakili zaka fitar shi ne ko kuma ka fitar shi bane ka dauka kana Alhaji kake ga magana a'a ba ga yi hakuri zan fita da kaina ba sai ka kama ni ba to mu je zan fita ba sai ka tura ni ba irin su ne karshen ta suke diban mutane suke kaiwa ma'ajiya mu zo a ban idan kun fita ka bude shi a daki ka daga ya ka kaga dan Allah wakili kai hakuri kaga ba da maganin fika dan Allah Alhaji to wallahi kaga abin da Alhaji ya gaya ma kar ka yadda kwanakin nan su cika baka bari masa gidansa ba ina gaya ma ni iya abin da zan ma na ga mai maka to yanzu wakilin ni da kai tsakaya da kai akwai irin wannan ni fa nake dan wani baka wani abu da tara nake aka kai ai san biya kuɗin to ba nema bane ba ai nema ne kuma da kake cewa ka bani account ka samu ko mun yi a rubuce shari za ka yi mun ka kiyayen wallahi kai sako min yan Lagos din nan wanda Balala ya kawo Allah ya isa tsohon banza tsohon wofi dan ka dan bani 18,000 in taimaka in ce kar a tashe ka shine zaka zo ka fara mun tarere yawo jaju tare yake ba goma ba mun sani bai kai hakan ba cikin hali na shi fargaba waka iya mishi bandara ba ko rabbi bai gode masan ba bai kiya butulce masan ba dan adam wane ne
Dan adam shi ne dan adam. Dan adam shi ne. Maimuna, ina kika je ni? Ana ta neman ki. Ina, to ai dai yanzu ba gashi na dawo ba, ai ba komai bane. Wallahi ina kin san wani abun har da ƙari ma da yunwa. Yanzu dai ga wannan abincin juye mana shi a kwano. Kin sa kowa hankalinsa ya tashi, ba a san inda kika tafi ba. Shin ma in tambaye ki waye ya baki wannan abincin? Ba ma wannan ba. Ni na gani ke da baki da lafiya. Kin ji ƙwari a jikinki? Hannunki da yake ciwo fa da shi naga ki roƙo wannan abincin. To ina shi yasa na ce miki wani abu ma har da ƙari da yunwa. Wallahi yanzu na warware lafiya ta kalau. Wane ne ya baki abincin nan? To ai yanzu dai juye shi, in kika juye sai ki zo mu zauna mu yi magana. Juye mana tukunna da yake cike ki. Juye inna. Yaya Aziz, wallahi bata zo ba, don ni rabona da Maimunatu na kai sati ɗaya ma. Bata zo ba, ni ma ban je ba. To wai dan Allah ina ta je? A gaskiya ni dai sanin da na yi wa Maimunatu ba ta zuwa ko ina, daga gidanku sai nan. To kuma ba kya tunanin Roma ko ta je wani wajen ne? To, ina tunanin ko za ta je gidan su Nafisa. To amma ai Nafisan ma yau kimanin kwana 3 kenan ba sa nan, an musu rasuwa a ƙauye sun tafi. To, bayan nan kuma fa? Gaskiya bayan nan, yaya Aziz, babu inda nake tunanin Maimunatu za ta je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka damu yaya Aziz. Insha Allahu, babu inda za ta je inda bai dace ba. Na san Maimunatu. Kuma duk inda ta je za ta dawo. Shikenan ba komai. Na gode. Lalle wannan mutuniyar kirki ce. Har yanzu ashe akwai mutanen kirki irin waɗannan? Wallahi inna kirkin ta ma har yayi yawa. Ke sai ma kin ga yanda muka saba da ita, sai ka ce wacce muka dauki shekaru da shekaru da sanin juna. Allah sarki, lalle mutuniyar kirki ce ita. Wallahi, amma kuma inna kin san menene? Ni wallahi ta bani tausayi saboda ta bani labarinta. Me ta ce miki? Kin ga inna wa ita marainiya ce. Sannan ta taso a gidan ba ta da kowa, bata san kowa ba, kawai dai ta tashi ta ganta da marƙiyar ta ce. Allah sarki, ya zama dole ki tausaya mata. Ita kuma abar tausayi ce, musamman mutumin da ya tsinci kansa a cikin wannan halin. Yanzu ta juya ta ga cewa ba ta da wani ɗan uwa na jini nata a kusa da ita. Wallahi inna kin san saboda tausayin da ta bani, wallahi har kuka sai da na yi mata. Allah sarki, wallahi za ki mata kuka, kin ji Maimuna? Baiwar Allah. Ki ce inna, ni na riga na ci na ƙoshi. Alaikisalam. Umma. Daga zuwa har kin kwanta? Wallahi ba bacci nake ba, kawai dai na ɗan rufe ido na. To wani ya zo neman ki. Wani kuma? Sunan shi Dr. Saif, wai Ministry of Material. Biki gan shi a waje ba? Oho, wallahi ni ban gan shi ba, a gaje nake, ido na ya rufe, kawai hutawa nake son yi. Na yi masa dukkan bayani domin na ce mishi ni ma mareniya ce kaman ki, kuma ya gamsu. Ki tashi yanzu ki je ki same shi. Shikenan umma, ba damu. Ashe kai ne, sai da naga fuskan na tana mun haɗu a gidan marayi ɗazu. Wallahi ni ne. Ina wuni? Ina wuni, ai ni ya kamata in gaishe ka. Gaskiya ne. To ya gajiya ya kuma fama da aiki? Aiki lafiya kalau alhamdulillah, ya tara min gajiya shine na dawo na huta. Sani da kokari. Yawwa sannu. Kina kokari sosai. Na shiga gida an ce min ka zo ka yi magana da mama. Kada ba mu taɓa tsaya muka yi wata magana da kai ba. Ya aka yi ka nemo gidanmu har ka shiga kuka yi magana da mama a cikin ƙanƙanin lokaci? Ai ba wannan tambayar ne expecting daga wurin ki ba.
Na ɗauka tambaya ta zaki me yasa na zo ne haka. To ai na san me yasa ka aikata. Mama ta gaya mu. Eh gaskiya ne. Na zo na samu mama ne domin in faɗa mata ta bani izini akan in zo in fara zuwa gurinki. Domin ina so in aure ki. Aure? Kwarai kuwa, na sani. Ka san wace ce ni? Ka san meye matsayin mama a wajena? Ke marainiya ce. Kuma yanzu kina aiki a gidan marayu. Sannan ita ma mama marainiya ce wanda bata san kowa a danginta ba. Haka ne. Shine ta dauke ki a matsayin yarta, ta dauke ki ta rike ki. Haka ne. Sannan yanzu ke ma kina aiki a gidan marayu a matsayin wacce kike dafa musu abinci. Ita kuma mama a matsayin MD ta gidan marayu. Haka ne. Kaga kuwa ka bawa kanka ansa. Domin duk macen da take da wannan tarihin babu maganan aure tsakaninta da kai. Saboda yanayin da muka taso da kuma tarbiyyar da aka yi mana a gidan marayu. To ai sai nake ganin in dai da kauna da soyayya kuma me zai hana? Danginka. Dangina kuma? To ai ni ma maraya ne. Eh? Kwarai kuwa. Yanzu kin dauke wuta. Maganar ta miki tsauri ne? Maganar ce tana buƙatar dogon bayani da kuma nazari. To me yake so ki sani a game da ni? Kamar yadda na riga na gaya maka, wace ce ni da kuma asali na. Da kuma illar da hakan za ta iya haifar game da maganar da ka zo ka tunkare ni da ita. Ni ma abin da na faɗa miki a baya, ni maraya ne. Sannan akwai wanda ya ɗauke ni daga gidan marayu ya mai da ni tamkar ɗansa. Tunda ko ya ɗauko ni daga gidan marayu ya mai da ni tamkar ɗansa, na tabbata ya san darajar maraya kowane ne shi. Ba zai hana ni auren ki ba. Ikon Allah. To shikenan. Amma dan Allah ina buƙatar lokacin da zan yi nazari da shawara. Ba matsala. Wannan duk ba zai zama matsala ba. Kamar zuwa yaushe zan saurare ki, ki yi nazarin. Ni kuma in saurare ki. Kar ka samu damuwa, duk lokacin da na gama insha Allah zan sanar da kai. To na gode ƙwarai da gaske, amma minti ɗaya da Allah ina zuwa. Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 data shine tushen sadarwa na gaskiya. Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba. What is economics this semester? Okay, so here's Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 data. Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 data shine tushen komai. A1 data. Tushen sadarwa. A1 data. Tushen sadarwa. A1 data, tushen sadarwa. Sayi data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauki. Sauke A1 data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 data, tushen sadarwa. Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Climax. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Climax ga kuma Rizoli Cafe. Shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Babu dan Audu, ba goshi bane kake ɗaukar yaro tsokar nama? An kaɗe ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne ɗanɗanin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidan ki da sinadarin girki na Dahir Quarry.
Dahir kwari. Me muna ku a yau? Dahir spices. Shi ne sirrin gida. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai dahir korin har kiɗan sama uwar gida. Yarwa Data Soap. Data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soap, matsalar data ta kau. Yarwa Data Soap. Da mun zo, zance ya ƙare. Amfani da manhajar Yarwa Data Soap yana cika muradin mabukaci. Bayan data da katin waya, muna da PIN na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa. Yarwa Data Soap. Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soap domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani. Yarwa Data Soap. Data daidai da zamani. Yarwa Data Soap. Data daidai da zamani. Dan Adam. Dan Adam wane ne? Dan Adam nan shi ne. Dan Adam wane ne? Dan Adam nan shi ne. Dan Adam. Dan Adam. Dan Adam. Dan Adam. Ga wannan. Me shi? Ki karba. Ni kika shiga cikin gida. Za ki ga ko menene? Da dai ka bar shi. Ki haƙuri ki karba. Na gode. Tara yake ba goma ba, mun sani bai kai hakan ba. Cikin hali na shi fargaba, waka iya mishi bandara ba. Ko rabi bai gode masan ba, bai kiya butulce masan ba. Dan Adam wane ne? Dan Adam nan shi ne. Dan Adam wane ne? Dan Adam nan shi ne. Yawwa. Ciki za ka shiga? Eh. Ka kira min babanka. Da Allah ya sauri ya fito akan gwiwa nake. A'a. Wai yarinyar nan ke ina kika je ne? Wallahi yaya gidan ƙawata na tafi Ruma. Ƙarya kike yi. Ai na je gidan su Ruman ma ba nan. Har asibiti sai da na duba. Baki da lafiya ba ki zauna a gida ba ki dinga fita. Yaya fa yunwa na dinga ji kuma ba abinci a gida shine na je neman abin da zan ci. To wai menene kuka da kuka charko ko kuma da ku? Ina ma shafa wallahi me masu gidan nan ne suka zo suke sallama da baba. To ka fita mana ka je ka same su. Wannan irin wulakanci ne. Na aike ka ba ubanka kai babu kai kuna nema sai kun tozarta ni? Dan Allah kai haƙuri. Kai ka san mutunci na ka shiga gidan ka je ka zauna daga ciwar kirawo shi kawai ka je sai da ka gama sabgarka sannan zaka fito? Wallahi dan shafa'a ne. Ina baban naka? Wallahi baya nan. Baya nan? Kai idan ubanka ya dawo ka gaya masa ya tattara nashi ina shi ya bar gidan nan. In dai wannan ne insha Allah idan ya dawo za a gaya mishi. Ya tattara kayan shi tunda ba gidan ubansa bane ba kuma gidan uwarsa bace. Yawwa a tattara a bar mana gida. Matsiyatan banza matsiyatan wofi. In iska. Kullum zai bakin ciki da abin da Allah ya ba wani. A shakka masha Allah. Kai. Ye? Masha Allah. Ashe yaran nan da gaske yake yi. To,
kenan Allah ya daidaita ku ya fito kawai a ya aure. Kin ga ke ma sai ki tafi ɗakin ki. Dukkan alamu dai sun nuna Hajiya kin gaji da ni. A'a ba gajiya da ke nayi ba. An ce cikan mace da kamalanta ɗakin mijinta. Kin ga ke ma sai ki je ki huta abinki a ɗakin mijinki. Fadila, ya kika gan shi? Da fatan dai ba wani matsala. Umma ni dai na ce ya bani lokaci. Zan yi tunani kafin na yanke shawara. Ha ba Fadila, wani irin shawara kuma zaki? Banda kawai ki amince ki je ki huta abinki? Umma an ce fa aikin mai shawara baya ɓaci. Ina da yakinin cewa duk abin da na yanke ba za mu yi da na sani ba daga ni har ke. Laisa. A shakka. La tabbatar mana da alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam, lafiya? Subhanallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannu malam. Bari in samu abin zama. Taso malam, taso ka zauna. Taso malam, lallaba. Subhanallah. Lallaba ka to ka zauna. Lallaba. Sannu iya hankali, sannu. Malam, daga ina kake haka? Sannu ko? Malam, me ya faru kai shiru haka? Hajara, ganin halin da muke ciki na rashin abin hannu da kayan masarufi, gashi mai gidan nan ya takura kullum da aiki akan cewa sai mu tashi mu bar masa gidansu. Na je na same shi domin in ba shi haƙuri akan ya ƙara mana lokaci kafin mu tashi, amma da na je ya ƙi saurare na, ya wulaƙanta mini, yi min wulaƙancin da kare ma ba zai iya ci ba. A ƙarshe ya sa aka kore ni daga gidan, aka tankaɗa ni waje tare da kakkausan lafaza akan cewa maza bar gidan nan ko kuma in haɗu da mummunan wulaƙanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan bawan Allah ba shi da imani, ba shi da tausayi, ba mutumin kirki bane ba. Hajara, tun da na bar wajen zuciyata take ta min sake-sake akan ya san na rasa inda zan sake na Hajara. Allah da ya halicce mu malam ya san yadda zai yi da mu. Mu ci gaba da haƙuri. Kar ki sa wannan ma a ranki Hajara. Duk abin da ke gani ya bai wucewa ne. Haka ne malam. Yanzu idan har muka tashi ina za mu je, ina muka dosa. To, Hajara, ni kaina ban san inda za mu nufa ba, ban san ina za mu je ba. Hajara, ni dai abin da na sani ya zama dole mu tashi mu bar gidan nan ko ma a ina ne mu je mu kwana. Shikenan. Kai a hankali malam, sannu ka daina sa damuwa a ranka. Yaya, ni fa ina ganin kamar jikin baba ya motsa fa. Wallahi ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Sai yanzu idan kuma har jikin shi ya motsa mu kuma me za mu yi? Maimunatu Allah masani, ni ban san wallahi yanda za mu yi ba. Gashi kuma ma magungunan shi sun ƙare kuma ana da buƙatar a ƙara siyo wasu.
Hello? Barira? Har kin zo? To ki shigo daga ciki mana. Kin tsaya a falo? Okay. Ah, kin san Allah? Shaf na manta cewa da in kika fito daga asibiti zaki biyo na? Wallahi. Ashe. Ya jikin yaran? Wallahi jikinsu da sauƙi sosai. Ai likitocin nan sun iya aikinsu. Alhamdulillah. Kai amma na ji daɗi. Ba dole ma mu ji daɗi ba ko dan tsinanniyan matar can. Wai Aunty Salma? Haba. Ni ban taɓa ganin mace irin wannan ba. Kawai saboda ke ce babba a guri, shikenan ki hana kowa sakewa. Ni fa wallahi Allah Fadila ji nake yi zan iya ajje aikin nan. Dan Allah ki haƙuri ki daina faɗar haka. Ko da yake ma da abin da take min ai na fulani akan naki. To rayuwar nawa take? Wata rana fa za ta neme mu ta rasa ko kuma mu neme ta mu rasa. Haka ne. Wai kin san mako me ya kani? A'a sai kin faɗa. To karkaɗa kunnen ki sha labari. Hajara. Ina so za mu yi wata magana da ke. Magana kuma malam wace irin magana? Ni fa ji nake a jikina kamar ciwon nan ba zai bar ni in tashi ba. Dan Allah malam ka daina faɗan waɗannan maganganun. Ciwo ai ba mutuwa bane. Kayya. Hajara kenan. Insha Allah malam zaka warware kuma zaka tashi. Allah ya zaba mana da kawai abin da ya fi alheri. Amin. Ki rike yaran da kyau, Hajara. Ki ci gaba da kula da tarbiyyar su. Za ki more su. Kuma insha Allah wasu jama'a ma za su zo su more su amfane su insha Allah Hajara. Ki bi duniya sannu. Kar ki mata garaje. Komai na duniya ku dusun fana'u. Insha Allah malam zan yi kokarin yin hakan. Kuma insha Allah wata rana wannan abin zai zo ƙarshe za ki ga kaman ba a yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam bana gane irin waɗannan maganganun da kake mun. Ka daina faɗan irin wannan. Ko dai jikin naka ne. A kai ka asibiti. Hajara, ko mun je asibitin ko ba mu je ba, Allah ba zai sauya abin da ya rubuta a kaina ba Hajara. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Maimuna. Na'am. Kin ga yadda halin da mahaifin naku yake ciki ko? Jikin nasa kin gani? Ina Aziz yake? Bai dawo ba inna har yanzu. Ni dai ban gan shi ba. Kin ga jikin mahaifin naku yanda yake? Ki je maza ki nemo mana abun hawa da Allah mu je asibiti. Da gaske? Tashi kin gane wa idon ki? Ashe dai dan mutumin nan ya daɗe yana ƙaunaki haka. Ke dai bari ni wallahi har kunya nake ji. Kunya kuma? Kunyar me kike ji? Ke da Allah ya taimake ki ya kawo miki miji da wuri, za ki wuce ki bar mu? Kin san me yake bani mamaki da shi? A'a sai kin faɗa. Ya ce min wai shi ma maraya ne ba shi da iyaye. A gidan marayu ya taso. Kin ga shi kenan tuwo na maina. Tuwo na maina? A gaskiyar magana Barira ni bai kwanta min ba. Domin ganin shi nake bai dace da rayuwata ba. Fadila, kin san me yake cewa kuwa? Na san me nake cewa kuma na san ke ma kin san me nake magana akai. Banda abinki Fadila, irin rayuwar da Allah ya zaba miki. Ina ruwanki da zaɓin mijin aure? To shikenan saboda Allah ya yi ni a haka. Bani da yanci kenan. Bani da ra'ayin da zan zaɓa wa kaina abin da na ga ya dace da rayuwata. Ba haka nake nufi ba, amma ki nazari da kyau kafin ki aikata komai. Kuma ina mai tabbatar miki za ki fahimci abin da nake nufi nan gaba. Kina ji na? Yanzu mu bar wannan magana. Na ga lokacin ɗora abincin rana yayi. Mu tashi mu tafi. Ni kaina na zo na shantake, gara ki shirya mu tafi. Kin shantake ko na shantake ni za ki ji kira ina kuka tsaya tashi mu tafi. Wannan tsinaniyar matan. Kash.
Wannan ba shine gayin da kika bani labari a ɗaki ba? Shine. Lallai ma mutumin nan har biyo ki yake inda kike yin aiki, wannan anya kuwa zai bar ki yi aiki? Sannun ku dai. Yawa sannu. Ashe zan gan ku yanzu ne nake tunanin tafiya. Dama ka jima a wajen kenan. Ban dade ba, ban wuce awa ɗaya ba gaskiya. Kuma shine zaka ce baka dade ba? Zan yi bata kowane irin awanni ne in dai akan ta ne. Ba damuwa ta bane. Sannan ka da kokari. Yau sannu. Mu shiga daga ciki ko? Ba sai ka bi mu ciki ba, za ka iya tafiya. Tukwara ta yake ne ko kuma? A'a, ba korar ka nake yi ba. Amma dai ka san nan gurin aiki ne kuma ka san gidanmu ko? Haka ne. To ayi hakuri. To sai ka gyara. Ba matsala, za a gyara insha Allah. Kai da muka yi da kai zan yi tunani na yi shawara. Me yasa baka jira kirana ba? To a zahirin gaskiya jiran ne ba zan iya ba. Saboda ina ganin kamar zan shiga cikin wani hali ne in na ci gaba da jiran. Shi sa na biyo baya in ji me ke faruwa. Kai hakuri duk zaka samu. Amma sai na kammala tunanina. Babbar magana, lallai wannan bi ta zaizai za a yi. Daga fara yin magana har ya fara miki zarya? Ke dai bari, ni wallahi kwata-kwata baya burge ni dan ba na son ma mutum mai naci. Ke, dakata, ni fa ba kushe shi nake yi ba. Ina ganin kokarin shi wallahi. Haba dan Allah Barira, daga fara magana yau sai ka biyo ni har gurin aiki, to me zan masa? Ai duk gaggawa ungozi mata jira a haihu ko? Kin ga mu bar wannan maganar kawai ta wuce. Me kuke yi a nan? Kun tsaya kuna gulma ko? Tambayar ku nake. Ba komai. Ba komai? Amma kun manta lokacin ɗora girki yayi? Allah ya mun baki. Maza ku je ku ɗora abincin rana. To. Barira. Mu je, ina da magana da ke a ofis ɗina. Me alaƙarta da su? Abincin gidan da take ɗiba take kaiwa? Sannan kuma gaskiya ban yarda da ita ba, don na daɗe ina zarginta. Ban san alaƙarta da su ba gaskiya. Hasali ma babu yadda za a yi Fadila ta iba abincin marayu ta je ta rabar. Fadila ba wani abu da na sani na ta banda alkhairinta. Haɗa kanku za ku yi kenan? Na kira ki ina tambayar ki? Wallahi ban sani ba. Abin da na sani kenan na faɗa miki. Inda na sani Allah zan faɗa miki. To shikenan. Ina so ki samun ido a kanta. Kuma idan har zargina ya kasance gaske, to zan ɗau mummunan mataki a kanta. Kuma za ta bar aiki a gidan nan. Insha Allah. Kuma ina son ki sani, kar ki saki in ji maganar nan daga bakin wani. Kin ji ko? Ta. Tashi ki tafi na sallame ki. Ke wace ce? Me kuma kika zo yi gidan nan? Ke barauniya ce? Sata kika zo yi mana? A'a wallahi ni ba barauniya ba ce. Yi mun shiru. Ai daga gani yadda kika shigo gidan nan kina tafiya one by one. Shi da san dana sun ke barauniya ce. Musa! Security! Dan Adam kenan.
ce mutum kenan baya koya wannan. Shi so duniya ne kuma ruwan zuma ne, wasa ya kwankwada ne, amma abun gudu ne na ce, abun kwatance na ce. Kaga ana zubar da kwalla, ana ta kuka, ana faɗa a soyayya. Inda yi so ne ɗan adam, soyayya guba ce ɗan adam, wani sa'in zuma ce ɗan adam, wata ma yaudara ce ɗan adam. Ga sanayi kenan in an jima a lokacin da so ba shi. Ɗan adam kenan ka ce mutum kenan baya koya wannan. Shi so duniya ne kuma ruwan zuma ne.